ku damu wallahi harkar nan dole ma mu dake kai bace ta inda na san za mu kai labari tunda na ga muna tare mutane mu musu kwace muna zama lafiya to anan na gane cewa za mu kai labari dan Allah kai ai ba ku san wani abu ba rami lasin ai amma kuma ka ga me matsala ta da harkar nan daya akwai wanda sun fi shekara 100 suna yi wasu ba su yi arziki ba kuma ba da kan take ba kai ya ba da kan take ba ba da kan take ba abun da CV ne ka san a ganin yake ce mana masu nasibi ai sa mana ido ai harkar nan akwai kuma ya yi kai na za ka je a cikin kan nan biya kudi ne ko me kana ta musu duka almuri dan iska saboda ya wannan kana da kela kuna kunshi ba ai ni so nake a tamu da wannan ne ke ya ci araba ba ko ka san ai oga ina ga daga wannan karan mun daina sata mun daina mutane wa mutane kwace saboda mun daina karshen arzikina babban kunyi da muke da mun san tashi mu kunnan kai yaran nan zo jawo mana masifa da tafa ko ba ka wani wannan ai daga yau ta ba ai ta ba ta na da ku ai ni yau ne waka ta zo biyo na kuke ma wallahi yau su studio na kuke ma amma na sai ya biyo a hankali ba a cikin sai ya biyo ai zai raba gida hudu zan dauka so biyu ba ka so ɗaya zan ba su karo ɗaya da ka tawo ina da ja kenan ban da ja kana da ja kenan amma ga ai ba ai kawo abu da kawo ai ka sani a ba lan ai kawo ka ai saboda Allah ba a dubo Allah sai ai bari mu fito da kullun kuɗi ka san ki Abuja ai da ka san Ashe mutuwa ke baki da sabo